all are narrow, Kiki. Stay away from my brother. No, Papa Haushini. I am entitled to 4 wives. I will only marry a single man. Kataro match. Ni da nake da Messi? Ni da nake da Cristiano Ronaldo Junior kwallo. Ina so roki. Dala ka bar ni. Who are you? And what are you doing here? My name is Ugochukwu. I'm a copper. Please don't mind me. And ina zaki ji? In ana magana da ni ba a tafiya a ban natsi. Gani ne idan na tsaya na ci gaba da magana da kai zan iya sakan layi in zage ka. Ce miji. Ku tafi da nace. Babu da ke so yin miki. Ta yanzu bukaci wani abu daga wanda bai iya wa kansa komai. Galita, mata da nake so akan take sheet from Muqabala ana sa insa.